ja mu daidai dan dutse kai muke so angon safina dan dutse kaji gwarzo kuntu waɗanda a yanzu mun ga aiki baba dan majalisar mu ko gobe kai ne za mu yi zabe ja mu je dai dan dutse kai muke so angon safina dan dutse kaji gwarzo kuntu waɗanda yanzu mun ga aiki baba dan majalisar mu ko gobe kai ne za mu yi zabe ja mu je dai dan dutse kai muke so angon safina dan dutse kaji gwarzo kuntu waɗanda
Gambo tudun iya shi mana mu ne. sai dan dutse, Ashir gola yana mai gidan mu ne. sai dan dutse, Da sir maska shi mana mu ne. ga dan dutse, Jabir gwanja kaji tambura mu je. sai dan dutse, Ga nura batura irin bugun waje. sai dan dutse, Al-Obaid producer na faɗi sai dan dutse. 070 3589 08 70